Canada. Wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma wai yau shine mafarki na gai gizagi inda daga ke ba wai sai abanci ba jin zantukan ki na saba maganin ki na saba ban shin jikin ki na saba cikin mafarki na to ya zana gan ki zahiri kici da ni kuma bai ke gano ba a gannar ki na gano ni ba na ganin saba kina titina da alƙawarin da kikai mini cikin mafarki na da Allah karda kici sai gobe karki kyautar zube wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma mun kulla alƙawar zani aure da ni da ke kin san ba zana rayuwa ba bike ba abu ni na san ko da da rai ciki na ba ni sacin da dai kin san ni ke kadai na ke buɗi ba bike ina zani maza ce ki sani mi zani za ki dauke ni dai ba za ki aure da baturi ma bazan yi aure ba wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma wai yau shine mafarki na zai zama gaskiya tunani na na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma na kara bincike na na tashi bangaki ba kuma